haka ne doctor. Zaka ga wai an ɓaci ɗan siyasa, wai malami ya zo zai rama mishi akan me? Shi bayi da baki ne? Shi bayi da 'ya'ya ne? Ka goyi bayansa amma don me za ka yi rigima da ɗan uwanka wadda constituency ku ɗaya a kan shi, wadda shi in an taɓa ka shi ba zai shiga ma faɗan ba. Jama'a mun fahimta? Abin da ya kamata kenan ka goyi bayan ɗan takaranka, ka yi shi, ka tallata shi in za ka tallata shi. Amma idan rigimar su ta siyasa ta taso, to su yi kayansu, domin da yawa ai harka ne na tashanci. To don me kai da ka shiga ciki? Jama'a mun fahimta? Da yawa wannan rigiman sun na tashanci ne, kuma duk yadda ka ga almajiri a tafiyarsu, wallahi sun fi yadda da junansu a kanka. Saboda haka idan kai kana goyon bayan wannan yana goyon bayan wannan, ko biyu kar ku yadda su haɗa ku rigima. Gobe ko jibi da ka gansu a jam'iyya ɗaya, wannan yana ɗaga hannun wannan. Haka ne. Don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu? Don me za ka taɓa ɗan uwanka a kansu?